Ya girgirbau. Assalamu alaikum. Ka gode wa Allah yau me zaka iya cewa da duniya wannan mota taka dan kareriya da ka mallake ta. Gaskiya dan kuda kabo sai dai in ce Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja. Domin yadda nake ta addu'a Allah ya sa kafin na mutu in hau mota. Allah wasu ma suke cewa ya girgirbo kai da mota ai dai makara. Allah wallahi. To dai yau gahi na kunyata su yau gahi sanadin Barau Jibrin Maliya. Allah ya ƙara Zainawa lafiya mu jagoran mu bangon gabas. Wato na je na kai wa Zaina motar nan nace to Zaina mu kai ne jagoran mu a wannan kai ne idan mu kai ne jagoran mu makafi ne ba ma ganin kowa he kai he jagora a wannan mai daraja Barau Jibrin Maliya. A ba jira sai diba. Yanzu me zaka ce wa dan kuda a cikin wannan tafiya? Magana Barau Jibrin Maliya. Dan kuda sarkin yaki kenan namu. Shi yake kira mana aradi da ka. Yake karo mana aradi da ka. Allah. Domin yi dan kuda daurin ma neman sa yake. Allah. Shi akuya ma ba ta ga man neman dauri ba. Allah wallahi. To amma Allah da yi ma Barau ya rubuta hida mota amma yayi dabara a sai gida. Allah ya haura mota kuma Allah da motar za ta zo. Shi ma kuma na ba harka ce ya hau. To dan haka nake muku assalamu alaikum masoya Najeriya, masoya Barau Jibrin Maliya, masoya kuma tafiyar Barau gidan Barau. Ne muku congratulation sha girgir bau yayi mota. To abin mamaki shine ka san abin da nake so ka fuskanta ne masu cewa baka saka sai mota ba. Kai menene wai kake cewa menene? To wannan kun ya cewa ba zan sai mota ba zan muku empowerment na makara. Allah wallahi kowa za a wani mazaba wasu za a ba su guda biyu. Kai dan kari dan Allah da annabi kuje to yanzu ga motar mana sai da jama'a ga aga ta nan take ga kai gasile. Ka duba motar ka ga motar sele ya girgirbo alhamdulillah wannan motar sace ta riga ta zo ba abin da zamu ce wa Allah sai dai mu ce sai godiya sha girgirbo ya rabota da mota shiga kamar yadda kake. To assalamu alaikum al'ummar Najeriya. Ka ce daga mota sai menene? Wato daga mota kuma sai jirgi. A jirgi dai. Jirgi dai. Wai girgi ai ka san bakin ne ba bai fas ne a baki. Allah ai bakin ne ba hakuri. To yanzu sha girgi. To yanzu al'ummar Najeriya sau uku kenan ko? A radiyallahu anhu Allah ya kara Barau daukaka. Da kuma a bangaren yan bakwai. Allah ya muku albarka ga ya girgirbo da ina ta hauka bai samu mota ya siya ba. Sun bani mahin kuma ga na rabota na sayar mota. Allah. Na kika Allah kwa. Na kika na sai mota. Ka cika dai. Na kika. Ka cika. Ka kika. Kai wallahi baki wai dan Allah yanzu ya girgima wa zai ja ka mota na kawo bakin ne ko na jata ko ta jani amma dai ka jata din dai in jata dai amma duwan ya mota ka ya san ya hau tsotsayi in ta raka ni gida ni ma raka in na kai ta kasuwa wanda yace baya san Barau ka ce ba ka san Barau ko jobe ko da wannan rabul wannan Zainawa yi kenan. Zainawa ko kuma ka ce ba ka san Shaban Sharda ko ba ka san Hekarau ko kuma ka ce ba ka san yan bakwai ka ji uwarka tana I love you. To ga mota sha girgirbo alhamdulillah ya girgirbo ka hoto ka zagaya ta mutane su gani duniya ta wallahi yanzu wannan mota ta ya girgirbo ce ta kansa. Godiya nake Allah subhanahu wataala. To yanzu ya girgirbo yanzu ka ce akwai na taya matsalar taya. Yawwa yanzu albirin ku mutane taya kuma ba taya. Allah kwa ni ma kuma ba ni da takalmi. Yanzu taya da takalmi za a sai mun. Ka san ni barka da hanzi ne. Allah ga motar sha girgirbo alhamdulillah kuma ga gidan sha girgirbo wallahi tallahi ga mu a gidansa ga motar sa yau na zo neman murna ina tabbatar da mutane cewa ya mallaki mota tafiyar su Barau Jibrin Maliya tafiya ce ta gaske ba tafiya ce ta mayo da raba ko ta yan damfara ba tafiya ce ta macuta ba tafiyar wa'anna suke yan yawu ba tafiyar yan yawu ba